Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka. To masoya Nurayen Inuwa kuma ma'abota Nurayen Inuwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci na watan Ramadan. To masoya Nurayen Inuwa, yau dai magana tamu akan album din Nurayen Inuwa ne na sabuwar shekara na 2021 wanda zai saka a wannan shekarar ta 2021 wanda kuka fi sani da lokaci da kuma ni da ku. To masoya Nurayen Inuwa, album din Nurayen Inuwa ya kusa kammala, don haka a ta jira a yi haƙuri kuma masoya Nurayen Inuwa da jiran album din Nurayen Inuwa, domin album din Nurayen Inuwa ya kusa fitowa na lokaci da kuma ni da ku. Dan yanzu haka ma ya saki waka guda ɗaya daga cikin album din wadda kuka fi sani da zo mu gudu tare mu tsira tare. To masoya Nurayen Inuwa, in kuna buƙatar wannan waka za mu kunna muku ita domin ku ji ta. To masoya Nurayen Inuwa, kada dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka masoya Nurayen Inuwa kuma ma'abota Nurayen Inuwa. Mun gode da kasancewa da mu a wannan lokaci a wannan shiri na waye gwaninka na duniyar taurari wanda wannan channel ɗin ta mai albarka ita ma take ɗaukar na yanka muku. Mun gode masoya Nurayen Inuwa kuma ma'abota Nurayen Inuwa. Yanzu za mu shiga waƙar Nurayen Inuwa sabuwa wadda ya a wannan shekarar ta 2021 wato shekarar 2021. To masoya Nurayen Inuwa, kada dai ku manta in baka yi subscribing ba kai mana subscribing a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kai mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen akai-akai da zarar mun dora. Mun gode masoya Nurayen Inuwa kuma a wuta Nurayen Inuwa, don haka ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shiryen masu kayatarwa. To masoya Nurayen Inuwa, bara mu shiga wakar ta sabuwar shekarar ta 2021 domin ku jadda ta kasance. Kai dai kada ki manta ki danna mana subscribe ko ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. Mun gode masoya Nurayen Inuwa kuma ma'abota Nurayen Inuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shiryen masu kayatarwa. To masoya Nurayen Inuwa, bara mu shiga wakar Nurayen Inuwa wadda kuka fi sani da zo mu gudu tare mu tsira tare wanda ya a wannan shekarar sabuwar shekarar nan ta 2021. Bara mu shiga wakar domin ku je yadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe. Mun gode. Saurara zana baki labari na, daga nan zaki gane lissafi na.